lokacin da ubangiji ta'ala ya sa na kammala qur'ani na haddace shi ban iya tajwidi ko ɗaya ba, sai na game da wani malami mutumin Egypt nace ina son in koyi tajwidi, sai ce nawa zaka biya ni? ba ni da kokobo a lokacin, kobo da zan biya shi ba ni da shi. sai nace sai dai ka sa nauna aiki da zan yi maka. sai ce ka yadda kullum zaka zo da azhar in ka taso daga secondary ka je ka yi mun cefa ne, ka zo ka yi mun wanke-wanke, ni kuma na baka lokaci na daga karfe 6 zuwa 8 na dare za mu yi karatun Qur'ani da tajwidi da nahwu da tafsiri. nace na yadda. kullun na taso daga Gamman Arabic Teachers College Gwale ban cin abincin rana sai na je gida na karbi kudin cefanansa, na je kasuwar Sabon Gari a ƙasa a Kano na yi cefane na kawo masa, sannan kuma in tafi da yamma in ya ci abinci kuma yanzu in yi masa wanke-wanke, sannan mu yi karatu zuwa magariba, daga magariba zuwa isha'i. haka aka yi a lokacin. na yi wanki da guga dai in samu kuɗin da zan ci abinci in yi karatu, dai in sai littafi. wanki da guga, waɗanda na yawa wanki da guga a yau waɗansu daga cikinsu suna ji na ina karatu. a lokacin na yi ɗinki na bulakura, na yi na kufta ɗin nan da kuke gani duk na iya su. na ɗaukan wa kai na ba abin da zan ce na fi ƙarfinsa a cikin rayuwa, duk abin da na ci karo da shi zan iya tafiyar da rayuwa ta a haka. bayan na girma da hankali na zo nan ina tafsiri, kun ce mun malam na koma Sudan karatu. ni je na zo na a gidan haya, da sassafe zan fito zan tafi ɗaukar lacca makaranta, zan shiga mota a guje take tafiya ba ta tsayawa, sai na bi ta a guje kuma take tafiya zan sauka irin Malowe ta Lagos din nan. karatu na je nema, saboda haka na mayar da kaina shikenan a haka. wata rana in tafi a ƙasa, wata rana in hau bus, wata rana in hau irin wani mashin mai taya 3. haka neman ilimi